na farko mu sani cewa aikin gwamnati ko akwai alhakin da aka bashi. Ba gidan rediyo da duk Najeriya da ke karkashin kulawa ta. Da yawa ba sa gane aikin gwamnati sai a ɗauko abun da bai shafe mu ba sai a jama'a tambaya a kai. Rediyon Najeriya Kaduna ni dan arewa ne ya dame ina son ci gabansa amma a hukumance bai karkashi na. Iya karkashin Minister of Information and Culture ne Alhaji Lai Muhammad daga jihar Kwara ba ni ba. Sannan wani lokacin mutane su ga abu a TikTok an saka wani abin da bai dace a ce mana to me yasa ba za a cire ba aiki na bane. Mu aikin mu fa shine kawai kula da technology. Amma content wato abin da ake watsawa a Facebook ko a TikTok ko a YouTube ya saba ka'ida ni bai shafe ni ba. Content abin da ke ciki in labarai ne ko na ƙarya ko na batsa ya shafi Minister of Information and Culture ne ba mu ba yana karkashin sa. In ya shafi abin da zai taɓa tsaron ƙasa iya karkashin ofishin National Security Advisor saboda shi yake managing Cyber Crime Act 2015 ba mu ba. Idan ya shafi abu ne da is illegally saba doka yana karkashin Minister of Justice. Mu aikin mu kawai shine idan su waɗannan suka tabbatar da abin da ya saba dokar ƙasa ba za su iya cire shi ba a Najeriya sai sun neme mu. To anan mu muke da iko mu ce to ku nemi sai mu ce to ku nemi approval na shugaban kasa. In shugaban kasa ya bada approval to sai mu yi aiki da shi haka doka ta ce. A ka'idar aikin gwamnati ba ka barin naka ka shiga wanda ba naka ba. In kai wannan kayan da baka iya aiki ba. So wasu abubuwan da ke damu al'umma mu ma dame mu amma ba ikon mu ne mu ce wannan ya saba ka'ida ba ko wannan batsa ne ko wannan zai kawo tashin hankali ba namu ba ne. Mu aikin mu waɗancan jami'in tsaron jami'in gwamnati su tabbatar da abin ya saba ka'ida sai a rubuta wa shugaban kasa sai ba da approval sai a kawo mana sai a ce to ku rika wannan to mu anan sai mu rufe to zaka mu harka mu kawai technology ne banda technology abin da ake watsa a cikin ba hurumin mu bane to haka ina fatan yan uwa su kiyaye